mun ji daɗi sauki ya zo. A sauki shopping mail ku furfuto mi a zama. Mata da maza ku fito ga sauki shopping ya zo. Mata da maza ku fito ga sauki shopping ya zo. Mata da maza ku fito ga sauki shopping ya zo. A hadin sama da sarki Allah kai na saka farko. Masu kallon mu shirin kasuwa a kai Magdoli na Hijira TV ga mu a sauki shopping mall wanda ke cikin garin Katsina a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Sai ku biyo mu domin ganin irin abubuwan da suka tanada mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa salatu wa salamu ala sayyidil mursalin sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sunana Babangida Wayya, wanda aka fi sani da Babangida Sauki Fish, wanda nake da kamfanin Sauki Fish. Muna sayar da kaya a kamfaninmu na ɓangaren drinks. Direction muna nan cikin garin Katsina wajen gidan Audu Fari, wajen Ɗan Murna, hanyar zuwa Ƙofar Ƙwaya. Muna tanajar lemummuka kala-kala, kuma kowane irin nau'in lemu na kamfanin lemu da ake so, insha Allah za a same shi a wajenmu cikin sauƙi da rahusa. Ba nan kaɗai muka tsaya ba, dama babbar sana'armu ita ce kawo kifi da kaji da duk irin nau'in kifi da ake so a samu, tun daga kifi na catfish har zuwa kusan kowane irin kifi da ake saidawa a ice fish. Da kaji da toki muna saiwa cikin sauƙi da rahusa, kuma muna sai da ingantattun kaya a nan cikin garin Katsina a kan Yahayama da Wakiwe daidai gidan man ɗan tunkura kusa da Kwanar Santara a nan Najeriya, a nan jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Ni'ima ku fito mu taho ni'ima. Sauƙi shopping